Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin gabatarwa da muke yi, wanda muke gabatar da wasu ayyuka namu a tasharmu ta Bams TV, Bams News Update, Bams Radio. Sunana Usman Suleiman Zaria, kuma kamar yadda kuka san wannan fuskatawa ba bakuwa ba ce. Ni ne shugaban sashin shirye-shirye na wannan tasha ta Bams TV, Bams Radio, Bams News Update. Allah ya kawo mu sabuwar shekara, wanda a wannan sabuwar shekarar muna so za mu faɗaɗa ayyukanmu, sannan mu ƙara inganta ayyukanmu, sa'annan kuma mu bayyana wa al'umma wasu sababbin shirye-shirye namu. Shi yasa nake gayyatar kowa da kowa, musamman ma'abota wannan gida, ma'ana waɗanda suke bibiyan mu a cikin group namu na WhatsApp kenan, da channel namu a WhatsApp ɗin shi ma, da Facebook Bams TV page, da Bams News Update page shi ma, da tashanmu da channel ɗinmu na YouTube channel. Dukka ina gayyatar ku tare da gayyato waɗansu waɗanda ba su san aikace-aikacenmu ba. Na san da yawa waɗansu za su iya tambaya, musamman lokacin da muka samu matsala a YouTube ɗinmu. YouTube ɗinmu mun sa Bams TV sai muka samu wasu suna da Bams TV. To ana da Bams TV sai muka maida shi sunan Usmani TV. To daga bisani sai muka yi tunani ai yawanci ayyukanmu da muke yi da Hausa ne, me zai hana mu sa Bams Hausa TV a YouTube channel ɗinmu. Ta haka yanzu in ka ziyarce mu YouTube channel ne, YouTube channel ɗinmu shine Bams Hausa TV, sunan shi kenan. Kaga kenan yanzu ba ruwanmu da waɗancan waɗanda suke da Bams TV, tunda mu namu yana da ma'ana. Wani ya taɓa cewa ma to me zai hana mu canza suna? Bari in faɗa muku menene ma'anansa. Bin Affan Media Services shine Bams. Bin Affan Media Services shine Bams. B ɗin shine B ɗin farko, sannan Affan shine BA kenan. Media shine M, ya zama Bam. Sannan S ɗin shine Services, don haka ya zama Bams kenan. Sa'annan kuma TV ɗin to already tunda za a dinga haska abubuwa kamar irin na TV, shi yasa sai muka sa TV. Amma News Update kawai labaru ne na duniya kaɗai, ba ma sa bidiyo kwata-kwata. Sa'annan kuma website namu muna linkin ɗin shi da YouTube channel ɗinmu, ba don komai ba saboda akwai abubuwan da muke ganin al'umma za su amfana da su. Shi yasa sai mu dinga ƙoƙari muna haɗa shi da website ɗinmu da YouTube ɗinmu, ba don komai ba saboda akwai abin da kake so ka gani ido da ido. So kaga idan ka gan shi za ka fi tabbatarwa. To shi yasa muke ƙoƙarin haɗa irin waɗannan da YouTube ɗin da shi website ɗin. To masu sauraro dai tunda muryata ba ɓoyayya ba ce, ko da fuskata ɓoyayya ce, amma na san muryata ba ɓoyayya ba ce. Kamar kullum shirye-shiryenmu na mu leƙa duniya, mu sha kallo, fagen nishaɗi, fagen al'ajabi, fagen dariya da sauransu, kamar irin shirin gyara kayanka wanda Bahaushe ke ce mishi baya zamowa sauke mu raba. Sa'annan kuma mu leƙa duniya, mu sha kallo sashen waye ɗan adam. Duk dai idan ka je YouTube channel ɗinmu duk za ka samu waɗannan shirye-shiryen. Na haka kenan kawai idan ka shiga, ga link nan muna ijewa YouTube channel ɗinmu Bams Hausa TV. Kana shiga
sai ka yi mana subscribing, sa'annan sai ka yi subscribe, sa'annan sai ka danna ƙararrawa. Me yasa za ka danna ƙararrawa? Saboda duk in muka ɗora sabon abu ka gan shi ya zo maka, sai ka buɗe, sai ka kalla, sai ka amfana. In za ka yi downloading ma ka yi downloading. Wannan shi ne manufarmu. Don haka kuma za mu zo muku da wasu sababbin shirye-shirye insha Allah, waɗanda za ku ji daɗinsu. Musamman yanzu akwai wani shiri da za mu fara gabatarwa a kan kiwon lafiya, wanda al'umma tun daga kan shan magani da sauransu, kamar yadda aka ɗauko wancan waye ɗan adam, to amma zai ɗan fi wannan, saboda shi wannan za ka ga wanda ke gabatarwa, kuma sannan in kana da tambaya za a ije maka nambobin da za ku ringa yin tambaya a ciki. Don haka gaskiya kar ka bari a baka labari. Kasance tare da Bams TV domin samun labarin duniya cikin sauƙi. Shiga cikin group ɗinmu, ka zama mai wannan, ka zama mai bibiyan shirye-shiryen da muke gabatarwa. Wannan zai baka dama ka samu labaru. Sannan kuma copy and paste, ba ma sa copy and paste a cikin website namu. Hatta YouTube channel ɗinmu muna sa labaran duniya ne. Ba ma son copy and paste. Me yasa ba ma son copy and paste? Saboda doka ne shi copyright, akwai copyright. Dokar copyright kuma doka ne wannan. Sannan kuma a baya a cikin group namu na WhatsApp muna yi, saboda shi Facebook kamar yadda na faɗa a wani shiri can baya, Facebook da WhatsApp babu copyright. Za ka iya ganin abu a Facebook ka ɗauka ka sa a wannan ɗinka a WhatsApp, sannan za ka iya ganin abu a WhatsApp ka ɗauka ka sa a Facebook. Sannan za ka iya kwafo wani abu daga WhatsApp ka sa shi a WhatsApp, za ka iya kwafowa daga Facebook ka sa shi a Facebook. Wannan dai shi ne a takaice, wanda al'umma muna fatan za su kasance tare da mu domin jin daɗin sauraron